yawa to kamar yadda kuke kallo yanzu sashen Hausa suka buɗe baki nan kuma ana ɗan wato abubuwa ne na cin abinci na bukukuwar sallah kenan. Ko da yake dai mai shirye shirin yau ya riga da ya kimsa ya kama aiki, to amma mun yi nasarar samu mai gabatar da shiri yana nan shi ma yana ɗan lallasawa. Waɗannan dai da kuke kallo suna ta ƙoƙari ne kamin nan mu zo kansu, bari mu je ga waɗanda suka riga da suka fara abin mu je sakonnin sallansu. To da farko to ga dai mun samu shi gogon namu zai mana bari da yadda zamu dawo mu ɗauki fuskar shi da kyau. To dadi wani sako kake da shi na barka da sallah? To ga kowa da kowa muna musu fatan alheri a wannan rana ta karamar sallah bayan cikar azumi kwanaki 30. Kamar yadda ake gani muna buɗe baki, babban buɗe baki, kuma an kawo mana abinci, muna matukar godiya. Gaisuwar sallah ga kowa da kowa. To madalla mun gode. To a gefe ko da yake to yace dai sai ya dan daura tukuna, to za mu dawo gare shi. To sai kuma ga wata malama nan, bari dai mu fara jin sunanta tukuna. Malama barka da sallah. Barka ka dai. Yawa to message for sallah. Oh, my message for sallah. Da Hausa ba? Barka da sallah. Barka da sallah. Yawa to mun gode. Awa ga dai mai gabatarwa shi ma yawa shi ma gashi dai ya dauki player yana ne, shi ne mai labaru. To ai ba da lokacin da zan tsaya idan na tai labaran to barka dai. Lalle kan muna amfani da wannan dama domin gabatar da barka da sallah zuwa ga dukkanin yato yan uwa musulmi. Da fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya karbi ibadunmu, kuma Allah ya kai mu baɗi lami lafiya cikin kuma ƙoshin lafiya. To madalla sai mu haɗa rediyo. To madalla kuma kamar yadda muka yi magana, mun yi nasarar samun shi mai shirya shirin na yau gaba daya. Zai mana sakon barka da sallah, shi ma mai shirya shirin na yau. Malam barka da wannan lokaci. To barka ka da Malam Abdulrahim, ina wa jama'a barkamu da sallah. Allah bai mai ta muna tabbatin badada lafiya. Muna nan a office dai, mu da office dai muke cin tuwon sallah maimakon a gida tare da iyali gaba daya. Amma muna nan office muna cin tuwon sallah tare da dukkan abokan aiki gabaki daya, kuma yana tafiya daidai. Sai dai kuma muna cin abincin, muna kuma duba lokaci saboda yanayi na aiki, saboda shiga studio. To wannan Muhammad Nasiru Awal kenan, kamar yadda kuka gani shi bai ma samu lokacin zama akan kujera don ya ci abincin ba, ayyuka yayi yawa. To haka dai abubuwan suke ta tafiya. To kuma kana ta fama yau kusan kwanaki 29 zuwa 30 ka rabu da rike plate haka na abinci da rana. To me zaka ce masu sauraro game da wannan rana? Zan yi musu da fatan alheri ne, da fatan sun yi sallah lafiya kamar yadda mu ma muka yi a nan. Ko da yake da mu muna a wani yanayi ne na daban da ba a cikin iyalan mu muke ba, Afirka muke ba, saboda haka shagulgulan sallah bai su sha bamban in ba kamar yadda mu a nan misali kamar sashen Hausa na Deutsche Welle muke dan shirya dan liyafa hakan nan, inda mu muke taruwa mu ci abinci, mu yi wasa, mu yi dariya, mu gayyaci kuma sauran abokan aiki na wasu sassa hakan nan su su ga yadda muke bukukuwan sallah. Amma in ba haka ba irin sabon sallah kamar yadda muka saba a Afirka. To wannan Muhammad Awal Balarabe kenan, shi ma sakonsa na barka da sallah. To kada dai ku ce abun namu ne maza kadai, akwai su ma matan kuma. Yanzu na ga na yi kicibis da daya daga cikin wanda kuke sauraron ta a kullum. To kuma ga ta nan za ku ji daga gare ta. To malama barka da wannan lokaci. To barkanmu dai Abdulrahim. Ke ma dai kamar kwanaki 30 kenan a karon farko da aka dade ba a yi kwanaki 30 ana azumi ba, yau kuma gashi kina rike da kofi da tsakar rana. Me zaki ce da wannan rana? Gaskiya alsirin ce alhamdulillah. Allah ya ba mu ikon yin azumi na wannan shekara kwana ɗaya har 30.
fatan mu shine Allah ya sa ibadun mu karbabu ne, Allah kuma ya nuna mana na shekaru masu zuwa cikin koshin lafiya. Allah ya sa ku dukkan al'umma musulmi sun yi bikin sallah lafiya. Allah ya maimaita mana. To Allahumma amin. Wannan Zainab Muhammad Abubakar kenan a ranar sallah. To ga kuma bakonmu na sashen Hausa a karon farko da zai yi sallah a kasashen Turai, Malam Zahraddin Lawan. Ibrahim barka ka dai. Wannan shine karan farko azumi a Turai, duk da yake a Najeriya na faro na zo na kammala shi a Turai. Alhamdulillah abubuwan da sun yawa, ga bakunta, ga azumi, ga bukukuwan sallah da sauransu. Masha Allah, kuma a gaida su yan uwa da suka kawo wannan girki irin na gida. Wani abu ne ya fi daukar hankalinka, misali abin da ya bambanta azumin nan Turai kamar yadda ka saba ganin shi gurgula a kasashen mu na Afirka musamman ma Najeriya? Anan kan yana da dan karin tsawo. Za ka share tsawon awoyi ka ga rana tana ganin ka, kuma har ka kai wani tsawon lokaci baka sha ruwa ba. Wannan gaskiya yana ya tsorata ni. Na tabbata sallar da ta gabata ko sallar bara ka sha babban gare har da hula, kawai yau gashi na ganka cikin kananan kaya har da su. Ai na fara jin sanyi ne, kuma dama ban saba da shi ba. Wato shi ba yana ɗaya daga cikin abin da bambanta sallah, bukukuwan sallah a can wurare. Duka kira ga wasu abokan aiki a nan sun sako manyan kaya, kuma kamar kai ma kaga. To masha Allah. To madalla. Yau wato wannan kenan yadda abubuwan yake gudana kenan. An ci abinci, an kuma shasha na sha, waɗannan su kenan. Yauwa a Suleiman baba yake nan muke nasarar samun su, shi ma zai ce da ku barka da sallah. Yauwa wannan shi ma ɗaya daga cikin abokin aikinmu ne. Sai hafi, sai barka da sallah kan yi, sai barka da sallah. Barka da sallah. Yeah, thank you. Yau wato haka kenan. Bari mu ci gaba da zaɓuwa ko za mu ga wasu. Yau wato shi ma wannan ɗaya ne daga cikin abokan aikinmu. Kamar yadda ka ga aiki ne ya dan rike sa ba kusa gansa ɗakin cin abinci na barka da sallah ba, ma na tattaki don in same sa kan teburin aiki. Yusuf Bala na yaya kenan, shi ma sakonsa na barka da sallah. To kamar yadda ka faɗa Ibrahim Hassan, mu ne wa 'yan uwa musulmi barka da sallah, da fatan Allah ya karbi ibadunmu, kurakuran da muka yi a cikin watan Allah ya yafe mana, Allah ya zaunar da kasashenmu lafiya cikin kwanciyar hankali da arziki don alfarmar karatun alkur'ani. To mun gode. Na gode Abdurrahim. Mun gode. Madalla. To Allah maimaita. Masha Allah. To haka kenan. To yawa kuma yanzu na ɗan lallekawa ne ofisoshin, kuma ne na samu ɗaya daga cikin shi ma wannan gogar naku. Ga shi nan dai ya ɗan ɓoye sai narkar abincin yake ta, amma bari dai mu ji sakonsa shi ma. To salamu alaikum. To suna na Yusuf Ibrahim Jargaba, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi da kasancewa wannan rana mai albarka. Ganin kabu kana ta dauka, to saboda yanayin aiki na ga kada aikin ya kai ni dare, shi yasa na baro ofis din da nake gabatar da aiki na. Ina ci gaba da aiki kada lokaci, saboda yanayin lokaci tun daga aiki ga kasan nan ba a daki. Lallai. To shi yasa ina cika gari ga kwamfuta gaba na, ga abinci ina yi, ina dan tabawa. Ina tabawa, ina gabatar da aiki na, saboda yanayin aiki na fitin da ga lokacin da zamu fara watsa shirye-shirye ya mutu. To shi yasa muke kokarin yin haka. To dai na amfani da wannan dama mu wato al'umman musulmi fatan alheri da fatan an yi sallah lafiya, kuma ubangiji Allah nuna mana babban haka, kuma muna tawassuli da ibadan da muka yi na wannan azumi da dukkan ayyukan alheri da muka, ubangiji Allah kawo mana zaman lafiya, musamman a kasashen mu na Najeriya, jamhuriyar Nijar, kamar da Chad da dukkan sauran kasashen Afirka da ma kasashen duniya baki ɗaya. Allah kawo mana zaman lafiya da wamammi mai dora albarkacin wannan azumi da muka yi. Ina kowa da kowa fatan alheri. To madalla mun gode kwarai da gaske. Wannan Yusuf Jargaba kenan, kuma iya abokan aiki da waɗanda muka yi nasarar samun su kenan. A halin yanzu
wasu suna kan aiki kamar yadda na muku alkawari. Shi ma wannan shine dama muke ta jira din shi ma saboda mu ji sakon kamar yadda kuka ga tun ɗazu a cikin shagulgula ba mu gansa ba, shine ke gabatar da shirin rana, saboda haka ba shi da lokaci sosai shi yasa muka bisa. Za mu ji sakon sana barka da sallah shi ma. Muna isar da gaisuwa ta ga dukkanin masu sauraron mu da kuma al'umma musulmi baki daya, muna masu barka da sallah. Allah maimaita mana ba mu zaman lafiya da wadata da kwanciyar hankali gaba daya cikin kasashen mu. To madalla, wannan Abdurrahman Hassan kenan wanda kuke ji. To mun gode sai mu ce Allah ubangiji maimaita mana na baɗin baɗa. Da Abdurrahman Hassan nake sallama da ku, bisalam.